wato dan ba ku labari amma ina da shi mallam wannan wani irin labari ne haka wato labari ne na ban mamaki dan ba ku in za ku yi da shi a shirye miki da mu karbi kowanne sharadi indai zaka ba mu labarin abin da yake tafiya wato kai haba ai ka bari kawai yomu duk wanda ya ce zai cito da mu ai sai dai shamiya baka ji abin da Bahaushe yake faɗa ba duk wanda ya hana uwar shi bacci to shi ma kwana zai bai ba wanda duk kaji ta sha ta ce duk kaji ya ce wutar karmami ta kwana to shi ma bai baccin ba mu fa mu ne garin nan mu ne idanun garin nan dole sai da mu za a toya da mu ake dora tukunyar da mu ake sauke ta mu mutum zai zo ce zai ja da mu ba ai maganin mutum ba to yanzu kuma ba shikenan ba kuma sai dai tarihi ka bari kawai zan zo za mu yi magana za mu yi magana Nagode. Yawa. Yawa, Alanguro. Alhaji barka da warhaka. Ya guri fa? A ba komai, ba komai Alhaji. Abubuwan ne sai a hankali. Wannan harkar nace ya kamata ka je. Ka je duk abin da ya kamata kai kamar yadda muka yi magana ka je ka aiwatar da ita. To, Alhaji aikin ne ban gane bane. To dama Alanguro, ai ba za ka gane ba. Ai ba za ka gane ba. Kuma so nawa kake so in ma zancen nan? Sai na fito ina ta mazance har an gane ai yanda baka gane ba a haka zaka je kai aikin ta yanda ba za a gane ba haba Alanguro gaskiya ne duk wani sakonka kuma zaka ji shi kafin ma ka kai yau komai zan tura maka to masha Allah yauwa kuma wannan yare da Allah karkace mata fa ina nan to dan na san ka da surutu to Alhaji yauwa Alanguro ah mun misa kita taukurawa kanki lalle sai kin san asalinki sanin asalina shine zai sa in samu sauki a cikin rayuwa saboda tunda na taso ban san dadin rayuwa to amma ni ina ganin gaskiya da kin hakura da binciken neman asalinki a cikin ta hakan zai fi mai sauki saboda mafi akasari mutanen da suke bibiyar asalinsu ba sa samun nasara a duniya ina mai baki shawara da ki tattara hankalinki waje daya na gode da shawarar da ka ba Shine wannan? Shine. Kuma shine ke so aka shi. Idanuwa na sun daina ganin haske. Zuciyata ta bushe.
ta daina ganin farin ciki. Na kasa gane ni mutum ce ko dabba. Ko da yake masana sun tabbatar da cewa ko dabba tana riskan kanta a farin ciki. Ya kamata ka taimaka ka sanar min da labari na ko zan samu farin ciki. Na ga miki ba tun yau ba. Cewar ban san ki ba, ban san asalin ki ba. To amma kin kasa fahimta ta. Ina ganin wato hukuma ce kawai za ta iya raba ni da ke. Kina ji ko ina so in sanar da kai dalilin da yasa nace miki mu hada nan gurin. A gaskiya na shirya tarayya da kawaki kuma rayuwa ta har abada. Ban gane tarayya ba. Da sanin zan miki bayani da zaki kai. Dan gane ko.